Ya kataya. Wallahi uga fadari nake ji ne. To je ka fitari ba komai da Allah ya sauri dan Allah. Nagode, nagode uga. Nagode. Alhaji mun karaso. Mun karaso da Allah, wannan security har yanzu suna da Allah. Okay, to shike. Ta, nana. Alhaji security sun tafi. Sun tafi? Sun tafi. Kai da baska fitar da mu sai kai fitar da waje da Allah. Allah ji ga gida sai mu bi tsarin anan. Da Allah mu je. To shikenan akwai inda zaka ne? Dan ne sai ina magana da kai kana. Kana mun dariya. Shikenan shikenan. Mu je da Allah wani guri sani fa. Alhaji an ƙara su kan ga kongolan yi fitsari anan Allah yi sauri kai za ka kai ni wani guri ba na so su sani da Allah to shi kenan yalla yalla to shi kenan uga yanzu yanzu ne yayi to yanzu ina zan kai ka Alhaji dale Alhaji dale Alhaji dale Alhaji Thank you.
Allah ya garga jaje babu la ilaha illa ياي بل أثى أهبل أثى بالمل هذا بل أثى بالصوت أهبل أثى بالمل هذا بل أثى بل أثى أهبل أثى كل هذا بل أثى بل لا بد أن أكون هنا إن كان هيك مركر كدينا هيك مكان عشان رونداندا